Independence Way da ke cikin garin Kaduna tana da alaƙa da tsarin mulkin mallaka ta fannin tarihi da kuma sunan titin. An sanya sunan titin ne don tunawa da samun 'yancin kai daga hannun Turawa a shekarar 1960. Tana kusa da muhimman gine-ginen da suka haɗa da ofisoshin gwamnatin mulkin mallaka da suka rage har yau. Na garzaya Lugard Hall, inda nan ne gidan gwamnatin mulkin mallaka wanda Turawa suka gina a 1914. Na kewaya sassa daban-daban a wannan gini mai shekara 112 domin ganewa idona alamun tarihi. Ku dai ci gaba da biyo ni mu gani, nan ma ɓangare ne duk daga cikin Lugard Hall ɗin.